wato ainihin sai yanzu Allah ya sa muka kawo ƙarshen karatun mu a nan. Yanzu mun dawo fannin tambayoyi. Idan da wanda yake da tambaya wato ainihin zai iya tambaya. Malam ina da tambaya. Wato ainihin menene tambayan ka? Allah gafarta malam, menene hukuncin wanda ya yi tsintuwa alhalin wanda ya yarda kuɗin da yi nisa ba? Wato ka zo da fatawa mai kyau. Haƙiƙa wanda ya tsintuwa akwai wasu 'yan ƙa'idodi da ya kamata a ce ya cika. Bi ma'ana wasu ɗan sharaɗai a ce mutum ya bi wajen cika su. Wata kan dai abin da nake ta ƙoƙarin gaya muku a nan shine duk wanda ya tsintuwa akwai wasu sharuɗai da ƙa'idodi da ya kamata a ce ya cika. Wanda addini ya tanadar muna. To amma a nan ina so in ɗan ja hankalinku fahimtar da ku wani abu. Ita fa wannan tsintuwa ba irin kowace irin tsintuwa ba ce. To amma fi sabidillah son samu a ce ba ma son samu ba, kamata ya a ce wanda ya yarda abinsa idan har bai yi nisa ba a kirawo shi a ba su abin da ya yarda. Wato ainihin duk wanda ya yarda abu wani ya gani ya ɗauke bai kira shi ya ba shi kayansa ba, to akwai wata azaba mai raɗaɗi da Ubangiji ya tanadar wa ko wanda ya yarda ba. Azaba ce mai raɗaɗi. Godiya muke malam. Allah ya ji kan mahaifa. Ayyuwa kai ne. Allah ya ji kan mahaifa. Wannan fata ka mun jan ta. Masha Allah. Godiya muke. Ayyuwa kai ne. Yiwa kai. Godiya muke malam. Masha Allah. Godiya muke. Allah ya biya. Ainihin ina so in daɗa jin hankalinku da ku ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala akan duk wanda ya yarda abinsa. So ya kamata a ci a ɗauka a liƙa masa da kayansa domin wannan ba za a kira ta tsuntuwa ba. Yawwa. Masha Allah. Masha Allah. Allah. Assalamu alaikum. Da karɓar aikin malam. Barka ne malam. Da malam na zo wucewa ne. Na ganka da tare da almajiranka. Shi ne ya kamata in zo mu miƙo gaisuwa. Bayan dai an tashi lafiya kuma an wani lafiya. To madalla. To madalla. Yawa. Burin je kira sa yadda ku. A'a tukur zauna daidai. Wannan ai tsintuwa ce ingantacciya. Tukur. Da kan malamai ce. Bari in je in dauka. Subhanallahi malam. Ya muna nisa da kai jahannama. Yanzu ko kana kai tambayoyin nan kuma kai ka ba mu amsa abun nan yadda yake. Muna janyo ka daga jahannama. Haba arma. Kai yanzu tukur kai ma hanta kai? Na gaya muku wannan zarkan malamai ce. Zarkar malamai ce wannan, zarkan malamai ce wannan. Amma kun ki fahimta. Ai malam yanzu kawai fita wata ne malam. Yanzu ne ba kai tambaya. Sadaka ya kamata a je a yi. Billahi Imana kawai shi ne ma ya kamata. Kuma ba ɗalibai na ba? Haba malam. Wannan yanzu nan fa kai ce mana idan mutum ya yi sabo in yi tsuntuwar nan bai kamata a ce an ba shi ma har yayi wani jinkiri ba a je a kira shi a ba shi abin sa. Malam ku bani dauka mana. Subhanallah. Bai kamata ba. Bai dace ba. Bai dace ba. Ba daidai bane. Ba daidai bane wannan malam. Kai billahi lazi sai na dauka. Bai dace ba. Billahi